yau wakar ga ta yau mai sauki. Yau tambari nake doka mu kuɗi ya saraki. Dan ga ganga ga kalanguna kuma ga kakaki. Sai ku fito ango da amarya ku zo ga baki sun zo aure. Taka a lafiya da yakin ji amarya. Ya mai tarbiyya ta kware Hadiza mai kunya sosai. Ga ladabi da biyayya gare ki sai dai a koya. Da akwai ilimin addini gare ki fa 'ya'yar manya. Halinki mai kyawo manya yara na ta yabawa. Ango kai zaka bambance mun tsakanin zare da abawa. Idan kai sa'ar mata Hadiza fara kyakkyawa. Ya ne muku fatan alkhairi Hadiza Abubakar sun yi aure. Hadiza amarya ga shawara yau ni zan baki. Ki bi mijin kiɗan sau da kafa ki rike an wanki. Ladabi da biyayya ki mai haka za ya ɗago ki marki. Ki tararrayi mijinki ne ki ba shi abinci a baki. Haka za ya saka a zuciya ya shiga ga makarki. Ki rike an wanki, ki rike an wanki, ki rike an wanki, ki rike an wanki amarya. Abubakar ango babban ango ka sha kamshi. Ya gashi gidan shi a yau da amarya za mu raka shi. Ni na ga da annashuwa da yawan fara'a suka shi. Bikin na 'yan gata ne kowa na ta faɗi shi. Abubakar ango ga shawara ta ni zan baka. Dan akwai nutsuwa a gare ka akwai ilimi kuma kanka. Ga kaka Hadiza fara yau ta zamo matarka. Ici da sha sutura har da mahalli na a gare ka. Wannan nauyi ne da rabu ta'ala ya azaka. Duka sai ku rika ku rayu suna domin ku samu ladan aure. Ango da amarya auren soyayya. Na gaba dai yayi gaba na baya sai tsinkar. Hadiza Abubakar ku zama kamar tagwaye. Ku da maƙiyan ku baƙin ciki ya sa su hawaye. Sai gani sai hangi kun riga su kunci Allah wa za ya ja da ikon Allah. Auren ku yau an daura, an daura, auren ku yau an daura. Ango da amarya auren soyayya. Uwaye amarya maza da mata zan gaidawa. Ga uwar amarya mama Barira na gaishe ki. Alhaji na magaji uban amarya na gaishe ku. Alhaji ya haye min ba na gaishe ku. Alhaji ya haye sai ba su na gaishe ku. Uwanar Sule ita ta yi murnar aure. Hajiya Sahura ta yi murnar aure. Hajiya Yili ita ma na ta murnar aure. Ga Giwa da Hasiya su ma suna ta murnar aure. Lawal Dangaja na ta murnar aure. Ga Idan da Dala su ma suna ta murnar aure. Ga uwayen ango na ta murnar aure. Alhaji Sa'idu babu babban gwarzo. Ga Tuma da Maryama na ta murnar aure. Alhaji Saminu shi ma na ta murnar aure. Uwayen amarya da ango ku ne jigon aure. Yanna amarya zan kiran ku tashi ku taka. Anta Aliya ita ma na ta murnar aure. Asiya Tasi'u ita ma na ta murnar aure. Ga Sa'ar dan Mala ita ma na ta murnar aure. Hajiya Hafsuna ita ma na ta murnar aure. Aisha Magama har Alawiya na ta murnar aure. Hajara dan Ba'u da Zainabu na ta murnar aure. Hawwa'u da Shamsiya na ta murnar aure. Usaima Amar Fati na ta murnar aure. Ga Suwaiba Tarande ita ma na ta murnar aure. Rumman Lawali na ta murnar aure. Har Jamilu da Salele su ma suna ta murnar aure. Ango da amarya auren soyayya. Aboka amarya ni yau zan gaidawa. Mamar Kazim Barira na gaida ki. Inda ta no Igilima Samira na gaida ku. Mamar Arfa na ta yi murnar aure. Bebuwa Iran da Jiya na ta yi murnar aure. Kawal amarya mai mana na ta yi murnar aure. Ango da amarya auren soyayya. Bana yi tuya bana manta da albasa ba. Kanan amarya dole in gaishe ku. Ga umma da kai da Rabi'u duk na gaishe ku. Ga Rabi'a
Salima Khalid na gaishe ku, ga Fatima Zara da Yusuf Rashidu na gaishe ku, ga Adamu Abati da Ummul Khair na gaishe ku, ikanna amarya dole in gaishe ku, ku tashi ku taka, ku tashi ku taka, ku tashi ku taka kanna amarya. Sama ɗan bashi na gaishe ku, ɗan bashi na gaishe ku, bashi na gaishe ku, ɗan bashi na gaishe ku.